ta kaya ko ba ne kina zan ji al zaman wasu fige bun sama da dan yanzu gari ba ma da ganin hazo fige bun sama da to yau magawa kar da nan ranka zo fige bun sama da ran wa kar fige bun sama da ran kai kuma ba ko canza wajen zama yanzu na kai sai ku fito kayan fige bun sama da ran murta laba da masu imani ne fige bun sama da ran yau ba ni ne da nagar zayo yawa bari in ci uban dangin aladan guli yawa da soke mana kankan ba da bakin hali kuma ba ko canza wajen kuma su ne ke da mun bakaran ka tam yanzu dangin fulele da nisan sakwam yawa ki tsohon gwamnati ne ta kam na ce ba ko canza wajen zama fide fun ko zama da rau kai kuma ba ko canza wajen zama yanzu gwamnan Bauchi zama da rau fide fun ko zama da rau kaura gwamna ya san da mu dan kuli yawa fide fun ko zama da rau sai na tuban duk wanda ya yi kuro haka fide fun ko zama da rau fide fun ko da ran da kan haka fide fun ko zama da rau yanzu ci aban party ya yi da rau kai kuma ba ko canza wajen zama Alhaji Hamza yana nan ya yi da rau fide fun ko zama da rau zaki ka bar masu garan garan fide fun ka zama da ram fide fun ka zama da ram ga dubuti gwamnan mu zama da ram.